Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake jamewa a wani sabon video a wannan channel tamu mai suna kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne yau insha Allah za mu yi muku bayani dangane da wani sabon update da kamfanin YouTube suka yi. Duk da cewa ya dan dauki lokaci amma na san ba kowa ne ya ankara da shi ko kuma ya san da muhimmancin sa ba a YouTube. Saboda haka a wannan video muka ga ya kamata mu yi bayani akan sa domin kowa ya fahimta, kowa ya sani, wanda bai sani ba ya sani. Kuma wannan abu yana da matukar muhimmanci ku sani domin zai dan sauƙaƙa muku wasu abubuwan da kuke yi a YouTube wanda a da kamfanin YouTube ba su saka wannan abu ba ko kuma ba su kawo shi ba, amma kuma yanzu kasancewar sun yi tunani sun ga ya kamata su kawo shi, suka kawo shi. Saboda haka a cikin wannan video zamu yi bayani akan wannan update din. Amma kafin nan, idan kana buƙatar sababbin waƙoƙi masu sanya nishaɗi daga sababbin mawaƙa na wannan zamani kamar irin su Hamisu Breaker da dai sauran mawaƙa dai, ma'ana manyan mawaƙa dai waɗanda suke na zamani, waɗanda suke nishaɗantar da mutane a wannan zamani. Haka zalika kuma kana son waƙoƙin da suka shafi abubuwan siyasa da duka wasu abubuwa da suke faruwa a wannan lokaci na siyasa da wani abu makamancin haka. Sannan kuma idan kana buƙatar son duka wasu abubuwa da suke faruwa da shahararrun mawaƙa ko kuma suka faru da su, ko kuma kana so ka samu wani tarihin su ko wani abu makamancin haka, duk dai abin da kake buƙata dangane da mawaƙan mu na wannan zamani, kuma in ce sababbin mawaƙan mu waɗanda suke tashi ko waƙoƙin su ko kuma wani abu da ya alakance su ko kuma wani tsare-tsare dai na rayuwarsu ko wani abu makamancin haka, duk wani abu dai da kake nema wanda zai burge ka ko ya baka nishaɗi dangane da sababbin mawaka na wannan zamani, to ka zo ka wannan channel mai suna daga mawaka, wanda a cikin ta duka abubuwan da kake bukata din nan insha Allah zaka same su, domin ana kawo abubuwa daban-daban musamman ma dangane da abubuwan da suka shafi manyan mawaka daga na zamani waɗanda muka riga da muka san su ko kuma muka san wasu abubuwa a kansu. To wannan channel tana da matuƙar muhimmanci in dai kana da supporting na irin waɗannan mawaƙan ko kuma kana da supporting na abin da ya shafi harkar siyasa ko wani abu makamancin haka, domin kuwa duk wasu mawaƙan siyasa ko kuma wasu abubuwa da suka shafi siyasa to akwai su a wannan channel din. Ma'ana idan kai dai kana da buƙatar abubuwan da suka shafi wasu manyan mawaƙa ko kuma dai abin da ya shafi siyasa, to wannan channel tana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Ka zo ka kamar yadda kake gani, sai ka zo ka danna musu alamar subscribe kamar haka. Ma'ana wannan channel mai suna daga mawaka ga ta nan da hoton rarara a kanta, to sai ka zo ka danna musu alamar subscribe kamar haka, sannan ka zo ka danna wannan alamar ƙararrawar, sai ka zo ka zaɓi all, wanda hakan ne zai sa duk lokacin da aka ɗora wani sabon aiki ko dan ku YouTubers ne duka wasu abubuwa dai ko riga da kun sani, da wannan channel tana da matuƙar muhimmanci ka zo ka yi subscribe domin samun wasu abubuwa. Sannan kuma shi kansa mai channel din yana buƙatar a zo a dan yi masa subscribe domin hakan zai taimaka masa wajen samun ƙwarin gwiwar da zai ci gaba da kawo abubuwa sosai, kuma kamar kun ɗaga shi ne ko kuma kun taimaka masa ko kun ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ya ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban a wannan channel tasa mai suna daga mawaka TV. Ma'ana daga mawaka, wani lokacin ma za ka ga da bakin su masu mawakan za a zauna a yi shira da su ko a tattauna da su duka a cikin wannan channel mai suna daga mawaka TV. Saboda haka wannan channel tana da matukar muhimmanci a gare ka idan ka kasance masoyin wasu manyan mawaka ko kuma masoyin harkar siyasa, ma'ana waƙoƙin siyasa da dai sauransu duka za ka samu a cikin nan. To wannan dai shine sakon da zamu baku a cikin wannan video. Saboda haka mun gode mu je mu fara aikin mu ba kakkautawa. To a wannan video bayanin da muke so mu kuma ce wannan update da muke so mu nuna muku ba komai bane face abin da ake kira monetization, ma'ana ka saka channel ɗinka a matakin da zaka fara samun kuɗi a YouTube idan ka kai sharuɗa, wanda a iya sani na da shine ko kuma in ce ai kamar yadda kowa ya sani da YouTube kawai suna ba da damar yin wannan abu ne a cikin YouTube studio na Chrome, ma'ana sai ka shiga ta Chrome sannan zaka yi apply ko kuma zaka ga wannan mataki channel ɗinka take kai. To yanzu kamfanin YouTube sun yi updating a cikin YouTube studio, sun ba da dama kowa zai iya ganin matakin da yake ta cikin YouTube studio ɗinsa na application, ba wai na can Chrome ba sai ka je kana ta kai kaza kafin su kai ka gurin ba. Wannan kai tsaye kana shigowa, idan a wancan zaka iya bata minti 1 kafin ka shiga gurin, to wannan a cikin sakan 2 ko sakan 3 zaka shiga gurin kuma zaka ga matakin da kake. Sannan kuma haka zalika idan channel din taka ta kai matakin da ake bukata, zaka iya kai apply ɗinta ta cikin shi wannan YouTube studio na application din kamar yadda kuke gani. Kada na cika ku da surutu, bari na nuna muku yadda wannan abu yake. Misali yanzu kamar yadda kuke gani ga wani guri inda aka rubuta monetize, sai ka zo ki clicking akan sa, inda kana yin clicking kamar yadda kake gani gashi nan monetization da bayanai da komai, creator support da komai duk abin da ake bukata dangane da creating na video duka zaka samu bayanansu anan, dangane kuma da monetization zaka samu bayanansu anan da dai sauransu. To kamar yadda kuke gani anan gashi nan an rubuta how to join ana bukatar 1000 subscribers, ma'ana subscribe 1000, wanda yanzu wannan channel din tana da subscribe 1217 gashi nan an mata tick na alamun an samu abin da ake bukata ta wannan bangaren. Sannan kuma channel din tana bukatar watch hours 4000 gashi nan 4000 watch hours required shine hours din da ake bukata a yanzu. Kuma tana da subscribe 1784 wanda shi public watch hours kenan. Yanzu kuma ma'ana dai ta kusa kaiwa rabin da ake bukata, saboda haka yanzu ga iya adadin yadda take, wanda kuma a da baka isa ka duba wannan abu ba sai ta can Chrome, ma'ana cikin YouTube studio na
Chrome ɗinka, wanda kuma yanzu gashi na an bada dama. Haka zalika idan ta kai matakin ma'ana 4000 watch hours da kuma 1000 subscribers, to zaka ga an baka damar apply. Zaka iya yin apply ta nan, ba sai ka je ka can manhajar Chrome ba. Zaka yi apply, zaka cike komai da komai ta cikin wannan YouTube Studio din na application ɗinka, wanda kaga kana shigowa misali wannan ita ce fuskar da zai nuna maka. Bari mu gani. Wanda kamar yadda kuke gani kana shigowa wannan ita ce fuskar da zai nuna maka ma'ana application din. Kaga idan ka shigo kafin sakan 1 ko sakan 2 zaka iya ka taba nan, kawai kana taba zai kawo ka gurin monetization ɗinka. Wanda shi kuma Chrome idan ka shiga sai ka shiga Chrome ɗinka, ko kuma in ce sai ka yi searching din shafin YouTube din ma. In kai searching bayan ya shiga sannan ka zo ka sa ta a desktop site, bayan ya shiga desktop site sannan ka zo ka saka ta a studio, bayan ya shiga studio sannan kuma ka je ka shiga gurin alamun monetization, ko kuma zaka shiga gurin alamun monetization, wanda kaga duka kafin ka yi wannan zaka iya jan sakankuna da yawa, wanda shi kuma wannan a sakan ɗaya kawai ka je ka gurin kai abin da zaka yi ka fito. Saboda haka kaga wannan abu yana da matukar muhimmanci, saboda zai sauƙaƙa wajen rage lokaci ko kuma tattala lokaci domin yin wasu abubuwan na YouTube. Shi yasa muke kawo muku irin waɗannan update din, saboda ba kowa ne yake ankara da su lokaci guda ba. Shi yasa muke so muke ankarar da mutane ta yadda lokaci guda kowa zai dinga fahimtar abin dalla dalla. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo to ka daure ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.